دن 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 على راتاي جريجزا يما ماري أو كيني ديني يا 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 بيت كاتشانا ريكون يما ديري سيدة كي كني غرسول الله يما مي سيدة كي كني غرسول الله يا يما مي سيدة كي كني غرسول الله sarkin da ke sakin lumfashi na shike tasarifin harshen da yake baki na shike tsara hannun rubuta kalmomin barna shike bangama na rera baitocin kauna ga imami ambon batul sarki ka sha'arna mai sala da gundola yanzu sarki ya tsubana imami sai da kai gani ga rasulullah ka karo dubban salati ga masoyi dan a azal naji kai da amla ku kunayi ka sa ahalin al'ami da zaban kabuwai da matan sa kamar Khadija kaunar ta muke da nana Amina tana da suna dan yayi iyaye mata a gunki haske suka joye imami sai da kai gani ga rasulullah dawa abdalla martaba ya makadaici ya kan bayi arzikin zuwan dan sa suke ci abu dalib ma ka sashi sarki mahalici da yar asadun fatima zuma kauda madaci da ammar da salman da da musu kusanci da su aka samar wa rayuwar kauda mutunci imam sai da kai gani ga rasulullah Batula ya Fatima assalamu alaiki Karima el bashi na ne mu samun nazararki Halittin Allah ka kafsin ci albarkarki Ina so ki amince na je na gaida mijinki Saboda isar sayyidul bariya abbanki Dakin da banzir jalalu zai ida nufinki Batula Nurai ni da izinin ku zan kada harshe na Imam Hassan sai da kai nake al'amurana Imam Hussein shugaban samarin aljanna Ya Asira sayyada Aqila ummi Ya imamai ni da ku nake addini na daga haidar zuwa ga muntazir jagora na Imami sai da kai gani ga rasulullah Nayi himma babu gargada kufa na dosa gare ka sadaukin da da ya kira shi kaninsa mai mukamin da do cikin bayi babu irinsa shi Allah ya bawa Fatima mai takinsa shi kadai ne sunansa ana zikiri da kiransa kai babi martabarsa ta wuce sa'insa imami kaji wanda a farko ya sauka ɗakin bauta ka a baki nan dole kowa yana zagata annabawa da dukkanin halittu makusanta yawun ɗa ya fara sha asira na karanta mukamin maula ya yafi ƙarfin kalmata ɗan uwan qur'ani uban sabati na rubuta imami sai da kai gani ga rasulullah wanda yake daga annabi ina kamar sa mutane an tabini ana min kana san kusan nasiri makuntu maulahu fa hadha aliyu hadisi la yuhibbuka illa mu'minun batun annabi me shiga an fusana adika halita haidar ne daura auran fadar ilahu aina imani imani anan saba daya ce ta haidar da shi da ma'aiki ilimi tilas ta shi za a kai har ga ma'aiki kofar ilimi aliyu ne gurbin sa ma'aiki annabi ya ce aliyu shi ne zai dauki tutar ranar kiyama kamar yadda ya dauki tutar yaki domin gina addini na imami sai da kai gani ga rasulullah fagen yaki ba kamar imami ta riƙa shi wanda ya tankari maulan mu gawa ne shi amur dan wuddun ma imamu ne ya kashe shi kalli kyauran kai bara da hannu guda ya daga shi da murhibu ya taho imamu na ne ya
tare shi da yayi kurin kai barata juma da sani shi imami ana lazi sambat imami haidar in juma ba da anka gauza daga nan murhibu bai shura ba dan kuwa ilkuti wata ranya tambayi baba imami ya sumar da shi da amsa ku zuba sahabu suna za su hallaka madan haidar ba na Fatima El Bashta yaya bazan narke ba ga imami sai da kai kane ga rasulullah dan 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 halara ta yi girgiza imam har yau kai ne da irin mujin iya baba tilas ne na lura yin tari daga shara kura ce ta yi kura tsufa tasirin sa na mai da manya yara zuwa da kai ya fi sako in ji dan hausa alura daga yau mun daina shiru ba zan can yankara uwa ya ja da imamu sai mun ci a wallahi ba mai jawa imamu sai dan waka gani da rawani ba ta ali ya zo ba waka gani yayi shura ba ji kan ali ne ba waka ji an cewa ne ba ziriyar ali ne ba kuma fatin magidanmu har yau ban dauke ba in ka ji na cewa ne ba ta yahudi nake ba ba mulkin hauka ba ba mulkin shirka ba ƴaƴan manzan Allah nake nufi jasa ba tun daga farkon fari har karshe kai duba ba rudu na tauba ba kuma ban kaura ba ba su kan wani zamba ba zagin wani zamba ba kyalewa zamba kuma yi da ni dabba ba dan kar ku ki zage na ba zan ki bin Allah ba dan kar ku kafirta ni ba zan ki bin annabi ba ba zan bar tsira ba na cusa kai halaka ba ba zan kyale duro ba ni ta jugar tanki ba gaskiya daya ce malam ka bu ko ba ka bani ba dan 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 da halara ta yi girgiza imam har yau kai ne da irin yayayen ka malam masiyan annabi ga jerin sunan su wanda idan ka bi su to Allah ya gamsu wanda idan ka bi su kwarai annabi ya gamsu Ali al-Karrar imamu shine tushen su Hassan ne da Hussein imamu Sajjad murke su imamu al-Bakir imamu Sadiq da gasu imamu Kazim sai imamu Nida da Jawad gasu Ali al-Hadi da askari na adadan su wasiyar annabi da muntazir za a cika su jinin al-Muqtari ne da waza a hada su Sharif al-Alawi yana kira ne da kiran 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 su mai dari kar Fadimiyya mai dari kar Fadimiyya mai dari kar Fadimiyya